kar da kumanta yana da illa. Cikin bayani zan yi bayani na ware matsala. Yana da kishi baya buƙatar san shakulla. Bale budurwar shi ka ziyarta zai maka illa. Mahaukacin so in ka gan shi ka canza hanya dan uwana. Tashi masoyiyar shi cikin soyayya, ya tsara hanya babu wucewa ku canza hanya. Idan ya ganka da taka bebi akwai fatanya, zafa ji da hannu da gora a dole hanya. Yan kana so ka yau wucewa ku canza hanya. Da Allah ki sa ki saurare ni, wai me yasa ba ki tausaya mun? Ba ki ganin duka irin wahalhalun da na sha kanki? Na ga ma karka ƙara tsida ni bisanya ba na son kuma ba na ƙaunar ka. Shi mana Maryam, da Allah ki saurare ni mana. Ɗaya ki saurare ni Maryam. Ha? Maryam. Ka manta ko? Ka manta karyan da ni maka a baya ko? To billahi lazi zan maka wanda fi wannan, wanda fi wanda ni maka a baya. Idan har baka rabu da yarinyar nan ba, ka ji abin da na gaya maka ko? Ya ji me amma Allah ya hika. Tunda dan gidanku ne Allah. Za ka yi bayani da kyau. Wata kin ga yau kin sani cikin farin ciki. Ni in ganki ki ganni. Shi da farin ciki na. To masoyina yanzu dai na shi daɗi. Amma yanzu lokacin zuwa yayana ya yi. Kullum yayanki shi wannan ki so nake in gan shi ya ganna a yi da ta ƙare. Lallala masoyi gaskiya haɗu ka da yayana akwai matsala. Yarinya baki sanni ne ba illallazi. Ba masoyi na kai dai ka shi kawai za mu yi waya. To shi kenan wallahi saboda dai kin ce ni. To shi kenan. Amma ha gobe karki mance gobe zan dawo. So Allah ya gwada mana za mu yi waya. Okay. Okay to sai anjima. Bye. Bye. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abokina ne? Wai saba trebe wallahi saba trebe. Kwana biyu. Alhamdulillah. Ya kasuwa? A kasuwa alhamdulillah. Kai kana nan? Wallahi ina nan. Ka bace fa? Kai harkokin garin na sai an kai. Ai kana jin daɗi. Kai wallahi alhamdulillah. To Allah dai ya taimaka. Amin amin. Ka bace mun nace to mutumin ko ya bulaguro ne. Wallahi ina nan gaskiya. Ka zubo kayan zamani ba. A ga suna an ka kaya gaskiya. Wallahi wuri yayi kyau sosai wallahi. Ka gane dai. Allah dai ya bada sa. Amina amin sun ma amin. Ko ya labarin Muktar? Kai Muktar tun da ya arme ni ba sake ganin shi ba, amarya ta rike shi. Kai ni ma gaskiya dai nayi watanni ban gan shi ba. Ai kai kuma ai arme kai ka zauna can. Kai wallahi harkan armen nan sai hankali mu ma dai za mu sa kafa insha Allah. Ka zauna dai. Ka zauna yara suna buga ma konko. Ba zauna haka ba. Ba zauna haka insha Allah. Ai arme yana da daɗi in gaya maka nawa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu muna layya. Layya ga wallahi. Ku shigo ma. Guda mu. Bai dan ba ku. Ashi ya zauna. Koshet muke ne ba. Koshet wani iri kenan. Spark Sang. Wallahi ya kare sai dai gobe in Allah ya kai mu kuna iya biyowa ana samun shi. Insha Allah. Aha to ga hanyar nan baya. Ko Allah ka gama kwalliya mai basira ita kadai ta zo ga sarki. Dandosa Fashion prêt à porter 95, 98, 95, 13, 89, 92, 27, 62 ou le 88, 98, 97. Wata kaldirnatar kuma. Sautik na yayi, sautik na gaskiya, sannan da sauki ku taho ku kwashi naku dan dausa. Na yi babban kamu fa. Kai makam ya ce. Kai, ai na dade ina neman ta.
wannan makauniya mai basira ce. A gaskiya na gani ji da kanta ta zo. Ban ba ta lokaci. A bi ta sai dai na zo. Ta gaskiya kai mutumin ma ba shi makauniya yake. To insha Allah sale. Gaskiya kin makara. Amma ba komai na ji daɗin zuwanki. Mutane har sun zo sun tafi. Wallahi. Ni da ba ma dan kin faɗa min anniversary kinki ba. Da ba zan sake zauwa gidanku ba. Da Allah. Kwarai ma kuwa. Ke son kiti ta farko ga na gayyata. Allah. Da gaske? Ke kawata in tambaye ki fa. Aha. Ina wannan saurayin naki? Wani fa? Mai abun nan. Okay, na ma manta an gaye miki. A sun ga dana nake waya da shi. Yace akwai ta babbar kyauta da zai kawo. Allah kawata. Da gaske ko? Kin san ko yana masifar birge ni. Birge ki? Da Allah da ka ta malama kar ki je dai ki cinye min shi. Haba kawata kin san ai nawa naki ne naki nawa ne. Haka ne amma ba a bangaren nan ba. Kirana ma kirana bar na jiyan diba zai iya kasance shi. Oke to mu je in gansa. A'a zauna bari na jiyan diba idan shi ne na zo na gaya miki. Oke to ina ji. Su Maryam. Mahaukacin sokar da kumanta yana da illa. Yau kai ne? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Gaskiya yau ina cikin farin ciki. Da gaske? Saboda ranar cikon shekararki. Shi yasa wannan kyautar na kawo miki na san kina son shi kwarai. Da gaske ko? Kin ga wannan daga Indonesia na sa aka kawo miki shi. Ai Indonesia ne. Wallahi. Na gode. Okay to jira ni na zuwa. To ba matsala. Okay ba matsala. Bebe kenan. Dali. Annurin zuciyata. Wallahi c'est toi la beauté totale. Abokina, na gane nan da ka bige da moto. Wannan dan iskan zaka ce. Shi ba, ai wallahi tallahi son ne kai mai bugun da bai taba moruwa, bai taba tashi. Ai abin da nake so gane abokina. Wannan abin kadai da na mai. Shi kadai ya isa na yi magani shi. Gobe ko an ce ya kara wallahi ba zai ba. Sosai, dan shi ka birge ni. Ai ni abin da ka so kenan duk wanda ya sha gaban ka kawai ka bige shi ka wuce kawai. Kai ka san ni ba ni bari ta kwana. Haka dai. Na, haka da ni wallahi. Sosai ba. Ku bar wannan magana. Ni na zo muku da wata labari. Ko sarki labari dan jarida muna jin ka. Wallahi wata yarinya ce na gani. Makauniya ce fa. Amma wallahi tamkar tana gani. Duk abin da ka yi muka gawai ana mata wallahi kamar tana gani. Mahaukacin so ku yi Ka sama zan ƙara gyara zamana saboda irin wannan labarin mu muna son ji. Kuma ka san wani abu? Wallahi in ka ganta na ran sai Allah ki ganta ta yi mai kyau ce wallahi. Ka ce kaka muke nan ma. Ana magana. To ita wannan yarinya ina ne take? Can wancan anguwan su babati. Can na ganta. To yanzu kai da ka ganta kai mata magana? Ka san abin ka san ni ina da tambaya aboki. Dole in na ji labari irin wannan dole in tambaya. Sosai ma. Ka so ne kai wuyan kan baya. To ai tambaya ce. A tambaya ce ai. Yar baiwa kuma tana ba ta gani amma kuma tana yin abubuwan da masu gani ma suke yi. Ni abin da mamaki ko ba ga aboki na. Gwara mu je kawai kowa ya je shirin shi kawai. Saurara ka yi. Tun da ya ganta mu ma shi mun ganta. Wannan shine magana kawai. To mu take ni. Kabar ma baya. A yau ko kare biyu. Kai ka kare magana kawai. Insha Allah. Ka je kawai a sha wanka kawai mala. Ni yanzu zan je in watsa ruwa kawai in canza kawai saboda kai ma ka gane ai. Ni ma ba bar ni ba, ni ma tashi zani, ta je kawai. Nan za a haɗu. Da ya zami insha Allah. Ka je kawai. Yadda ya gani haka za mu kuma yi mun gani mun haɗu. Ba za ka bar ma baya ba. Adalla mu ma sai mu haɗu. To, na bar da shikenan ba da mu. Sai kun zo. Hanki ne zan yi komai, manafikai zan yi maimai. Kin kira ni da jarmai, akan sanki zan yi komai. Ba ni buƙatar a ce min ba ni bakin biyata. Sannu. Saba? Saba. Cibabiya? Ni ne. Masha Allah. Ni ban san ban da hankali ba, mai suna dai ce na duba, in ba ita zan sha azaba, to da dai ni in sha azaba, zan yi kisa babu duba. Wai ita wannan fa? Allah kawata da ci. Gaskiya alamun akwai hankali. Ina ji da ita.
gaskiya kan kuma lalle wannan shine ake ce ma ragadada yau ranar farin ciki ce kai ta masha Allah bismillah na dace haba na wani kai ka gani a'a ba zan ci ba Tuna yayi dausa fita na gaskiya dausa sannan da sauki ku taho ku kwashi na ku dan dausa Contact 95 98 95 13 89 92 27 62 ou le 88 98 97 00 aine mo zurde gaka ga furbiti gora ne mo nyala sanga handu ga fatta kaldir na tarko ba tuna yayi dausa fita na gaskiya dausa sannan da sauki ku taho ku kwashi na ku dan dausa na musamman ne dan kai gari haba dai to dan dai kin matsa ai in ba dan kin matsa ba kwata kwata ba zan ci shi ba haba ni ai ina jin kunya in ci abinci gidan sarkai ya ce wallahi kar ka taba ni ba ni taba ka kar ka hana min mai sona ba ni jira ko da rana maryam mai kyawun suna lallabi ko dan tana rana ta musamman ce kika yi mini abin da shi nake so ƙaunar ki na raina mai raba ni da ke gafi shina ya kamata a bani a baki san ina tare da masoya ko ya ni matiyayi shikenan haka da matsala kayya sha wa alaikus kiran ta ake ko ana kira. je ki tana zuwa kar ka taba ni ba ni taba ka kar ka hana min mai sona ba ni jira ko da rana maryam mai kyawun suna ƙaunar ki na raina mai raba ni da ke gafi shina za ni kashe mai raba mu ko da baban ki ne shi za ni kashe mai raba mu ko da yayan ki ne shi za ni kashe mai raba mu ko da mamar ki ce ita Maryam ke ce a raina Maryam mai kyawun suna lokacin so an ka kira ne duba yan uwana